wannan kujera ce wadda insha Allah duk wanda ya wahalta mana a wannan tafiya in Allah ya yarda muna kokarin mu ga yanda zamu mu taimakawa wanda suka yi mana wahala a wannan tafiya insha Allah wannan kujera taka in Allah ya yarda dorarriya ce saboda muna sa ran kai ne wanda zaka share mana hawaye a wannan tafiya saboda duka harkar yanda take mu har yanzu Allah bai sa mun dace a wannan tafiya ba amma in Allah ya yarda in ka ci wannan kujera muna sa ran komai zai daidaita kamar yanda muke so insha Allah duk da dai kai ma sa kana da abin da zaka faɗa a wannan tafiya to alhamdulillah muna godiya ga Ubangiji subhanahu tabaraka wa ta'ala da ya bamu ikon ganin wannan lokaci da muke yin wannan zama kuma na roƙon Ubangiji Allah ya bamu nasara gaskiya ne jama'a da suke a cikin wannan ƙasa musamman ma 'yan wannan jiha to kowa yana ɗanɗana kudarsa kowa yana ji a jikinsa sakamakon gazawa da tasgaro da aka samu ga wannan gwamnati da take ci a yanzu wajen kasa biyan alƙawurra ko cika alƙawurran da ta daukar wa jama'a to wannan abin takeici ne kware da gaske duba da yanzu idan aka duba ta bangaren kiwon lafiya da bangaren ilimi an samu koma baya kwarai da gaske sannan kuma ta fuskar tattalin arzikin wannan jiha kullun kare durkushewa yake abun ban takeici abun ban tausayi ma'aikata waɗanda suke aiki an gaza sama masa haƙoƙinsu na albashi a biya su akan lokaci sai ma su suke bi bashi uwa uba ɗan fance waɗanda sun yi aiki sun yi dimta ma ƙasa kuma ya zamanto tallafin da ake ba su ma yanzu an daina babu wannan ba ƙaramin abun ban takeici bane ba to insha Allah wannan na daga abubuwan da suka ƙara zaburar da ni in Allah ya bani wannan kujera da ikon Allah zan yi kokari insha Allah duk waɗannan abubuwa zan ga cewa sun zama tarihi domin kuwa da izinin Ubangiji za mu kawo ƙarshen wannan al'amura saboda haka ina kira ga 'yan jam'iyya da ku kuma da muke tare da ku ba dare ba rana ruwa da iska da ana ta wannan gwagwarmaya a ci gaba a kuma dugufa wajen roƙon Allah ya ba mu nasara ya ba mu wannan kujera ina gode muku Allah Ubangiji ya saka muku da alheri Allah kuma ya shige mana gaba nagode nagode kwarai da gaske nagode alhamdulillah sa'a a wannan tafiya amin